sanin da zuwa wallahi bai yiwa ha kana ziri ganin ni bawan Allah ganin ka tun abu ya maka ma matata daga mutu gida ɗaya kai yana ta daga mata gida wani gashi na kafan annaban wallahi to mallan mata kyauta wallahi mai gida ga abin da aka yi ina ni sani to kai ka zo ka ce mun kyauta ba wallahi mai gida ya rike ma koni wanga da ka gani shi ya buge ubale ya buge dan dallo alƙanan dallo ni a suna wannan wula me ta kwasara ya ja da kalandir ya banni wallahi na buge min shi ni a ce duga nan ni gaba gara an kai wallahi tallahi mai gida buge min shi atun banza da shi mu za a nuna maka bari yakka ko gani haka ina tsoron kana wa kake duk kundoni ne kundonin ka ba su tsoron ta mai mai gida wallahi kai wa mai gida dun kura ba ni mabusa ba ni riga ka mai gida ko me mai gida wallahi ki babban sa Ibola ma ya kasa da ni ya bani ali kanin dollo na ji mai shi mai gida wallahi na kasa min shi walla ina buguda da kai an gama baka ba da to shikenan kuma ga filin banza shikenan buge min shi kai mi halan mai gida kai mina na ga gashi la ilaha illa kai mi mai gida la ilaha mai gida kai mai gida kai sai tashi mina na kalanzir mutala dan union na mutala rike mi mutun guda cikin masu bugu na ana mutum guda mai gida mutanen da sun katar me suna bugu na ai mutun guda na ka bugu ka kundori na ka kajiya mutun guda na wallahi mutun guda na ka bugu me hura ka ne hura ne inna lillahi kai me hura ne sanyi guda daya me hura iri a kawo biyu hura mai sanyi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka bu kace min ka buge dan bello ka buge ibola kina ina wallahi ba kina ina tahi a gidan mu na kai ya dami dan takalmi na ya dami tilan dan takalmi na kai ji ba duna ba haske na lalle ka bugu ta uba na wallahi ka bugu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to kaman wallahi kaman hada ma irin wanga karka wallahi suna murjike ka shin wai dan yunel ba mota ta buge na ba wata irin mota wallahi ma mota ta an rike mai mota wani mai mota duk kundodi na wallahi kundodi na katon banza na ya same ka yi ta shirga kamar kuyi yanzu mutum guda na yi wallahi mutum guda na ya ta kashe kaka wai inna lillahi wai wallahi kai ina take wace wai ta yi gidansu wace wallahi ta yi gidansu bayan ta zo gani wace na haɗa makato wallahi ta yi gidansu ai haka mata suke mata ba ku da tabbas wallahi